Hakim, ka yi haƙuri da hukuncin da na yanke yau don Allah. Don na tabbatar da hakan shine zai ba mu damar sauke nauyin da ya rataya a wuyanmu. Ina fatan ka fahimce ni. Tabbas na fahimci kokarin ka mu ne, amma sai dai wani hanzari ba gudu ba. Amma baka gani ita ma Munifa tana da haƙƙi akan wannan al'amarin? Ya fi dacewa a sanar da ita kafin a yi, ba wai kawai ta ga an zartar da hukunci ba. Kaga Hakim, ba na tunani Munifa ba za ta amince da wannan al'amarin ba. Domin idan ka lura a halin da take ciki, ba ta da kowa sai kai. Sannan yarinyar nan ko da a ce ba ta son ka, to fa ba za ta ɗauke ka a matsayin maki ba. Babu komai, dukkan hukuncin da kuka yanke zan kasance mai yi muku biyayya in har bai saba wa addini na ba, ma'ana in har bai saba wa musulunci. To ni ne na aikata haka a rayuwa? Allah ya jarabce ni da irin wannan jaraba. Ban kasance mai sabon Allah ba, sannan kuma ban kasance fasika ba, sannan kuma ban kasance mai rowa ba. Haba baba, a gaskiya ya kamata na tsaya da kafata. Don saboda har yanzu a ƙarƙashin wani nake cin abinci. Na yi sutura. In ban tsaya da kafata ba yaushe zan kai gaba baba. Kamata ka duba. Kai! Dakata Habibu. Ni ne kake nufin wani? Ba zancen rashin kunya ba ne. Ya kamata ka duba abin. Ina son na taimaki al'ummata, na taimaki society gaba ɗaya. Hai magana society kake? To da kai da baturen da ya kawo social study gidanku. Wai yanzu a ce Habibu har ya girman da ya isa ina magana? To gashi nan tambaye shi. Na ce tambaye shi. Ba komai, zan baka 50,000 yanzu. Ina so kai ma ka je ka ja jari ka tsaya da kafafunka. Allah ya ce maka ya bada sa. Kai Munifa, amma na ji daɗi. Allah ya saka miki da alkhairi, kuma Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Insha Allah zan yi tsayawar daka da irin wannan kuɗin da kika bani, ganin na haɓaka kasuwanci na, kuma domin ke ma nan gaba ki alfahari da ni. Na gode Munifa. To shikenan, Allah Ubangiji ya sa albarka a cikin neman ka. Amin. Baba, ka sa min albarka a wannan kuɗin da aka bani. Allah sa albarka. Allah sa ka fi ƙarfin Dangote. To baba, yanzu za mu shiga ciki kenan, sai ka ɗebo man da sai in bashi mu gani. Da sarki baiwa Allah. Ke dai ba ka rabo da abin alheri. Tunda Allah ya yi mu 'yan adam masu rauni kuma da zunubi, kaga dole ne mu kasance masu neman yardar Allah. Haka ne yata, yin gaskiya. Ubangiji Allah ya da mu gaba ɗaya. Amin ya Allah baba.
haka yanzu ai ya fi daidai ko tunda ni nake kasawa nake saidawa kuma har na sa wani sa da ciwo kai din banza tun banza yaushe aka yaye ka har da amfana da duke taka ba. Allahumma ajirni fi masibati wa kalifi kain mina. Iko sai rabani. Ni ne ko bala'in? Ni ne sharrin? Ni fa baba ba wasifa ne ma ba. Addu'a saiful mumin ce kuma takobin mumin ce. To ba kake mun? Ni ba masifa ne ma ba. Ya za a yi na aiko da ƴan uwarka ka toya mata indomi ka ce wai ba za ka toya mata ba. To wai baba yarinyar nan fa ta girma fa. Ta ba girma fa a ce kamar Amira ba za ta yi girki ba ni ma fa yunwa nake ji ba. Haba baba ka dubi wannan abu. Kaga ni ne nan da kaina na ba ta wannan umarnin ka ta girki saboda ku ma ku ji yadda na ji wajen ciyar da ku da shayar da ku. Ni fa wannan za a ɗau salon karya ne har ga Allah za a ɗau salon karya ne. Me kace? Ni fa za a ɗau salon karya ne na ce baba. Yaron ba ka da ba kare ba. To kaga a yi ta kankat haihuwa da hanji. Daga yau din nan ni ma da kaina a nan za a rinka toya mun abincin rana da indomi da kwai da manya-manyan lemon kwalaban da ake ajiyewa a gaba masu sanyi kullum da rana ni ma nan za a toya mun ajiye mu yaran banza. Ni ba gaskiya ba zai yi a karya ne ba har ga Allah ne ba zai yi a karya mun jari na tunda ba bani jarin nan agai ba yarinyar nan kokari ta taɓa yana 50,000 ta bani dan na juya na fara juya na ina dan kokari na kuma a ce wai kaza ni gaskiya akwai problem har ga Allah. Ha gani in dai ni na haife ka sha yaron banza. To fa wa nike gani haka kamar Habibu, kai ne kuma ka koma yau tallan awara? Wallahi Munifa kin san an ce yaro ne kuɗi tun kafin abinci ya bai zo ba. Amma dai ka san an ce ai zafin nema baya kawo samu ko? Na yadda da ke Munifa kin san saurayi kamata ba zai zauna ba wata sana'a ba ko? To yanzu ina shagon indomin naka ko ya kone ne? Ba tuna min abin takaici Munifa. Ok, na gane yanzu, na gane. Ina zuwa, bari in maka kyautar yanke talauci. Kyauta kuma Munifa? Wanda in dai har kana da rabo a duniya, to ba za ka ƙara kasancewa cikin talauci ba. Gaskiya na gode. Munifa kyauta kuma banda waccan kyautar da kika yi ni? Ba ka gaskiya na gode. Kai? Wallahi kuɗi ne, ashe kuɗi ne.
raba wa mutane ne, bai zama mallakin ki ke kadai ba. Ke a tunanin ki wannan dukiyar taki ce ke kadai? A'a, kina da kanni waɗanda kike uwa ɗaya uba ɗaya da su. Kuma ita kanwar mahaifiyar taki ta riga ta san komai.